ko sai mun ci ubanki wannan aikin wa yayi miki mai bari da wando yayi min zo mu kara da yawon neman shi dan Allah me nayi muku da gani na sai kuka hau duka in banda na bar aikin soja sai kun sa in dautanka ko bakin ciki ba kuke yi min dan zan sha lemon jarraka kai mai bari da wando na san ka aikin albasha ka tare ko sati ma na gaba ai ba ai ka sato dan taure har in an zo kama ka baka nan sai aga ka tsere yau tun da kai wa babultuwa wannan alkur'an sai ka kare sai na balla gilashin ka shege mai siffar dan taure alkur'an ne shara kai mun ba na harkar tawaye kadda kure na mun wayo don kun ganni faɗan kawai mai bari da wando kai ne kai mini wannan aikin na rantse ka kai ni plus bus stop hotel har ma muka zauna na rantse ke ni ba na wannan sabgar kullum fa ina islamiyya bar na dauko calbi na in yi alwala in yoniya shekara 8 ma ba ni garin nan naje yankin tofanya kadan kawon mi yake ciwon kirji shine fa na je jinya dan Allah ku dai mun abuwa zauzai ba bai wuce ranar san banda zauzai mai mato zan yi da wannan mai siffar mesa kuma kullun yarinyan nan alkur'an to sai ta dame ni duk bayan dai kwana biyu wai in ba ta kuɗi ba ta yau dinki haka duk wata sallah ta duniya wai in ba ta kuɗin in toshi ku zo dan Allah mu ja gefe mu dan zauna fa mu dan gaisa 50 ne sai ku raba kafin mu haɗe ranar idi dan yanzu ina sauri zan sai biredi a shagon dan ladi bultuwa ba kya tsoron Allah zaki yi wa wannan ne shari mutumin kirki ne dama shi dukkan lamarin sa akwai tsari ke ma ai ballaga za ce karfa ki sai dai min miki magodi wannan lamarin tabbas shine mai bari da wando na rantse ka ji tsoron Allah sai ka faɗa musu gaskiya ko menene ni ko yau zan ga ta yadda aka yi kazar da ta haife dan shirwa a'a ke yanzu muna yan yayanki zaki mana zancen shirme ne daga nan wannan ba ciki bane kokin kurbi kurin ramma ne maganar tuma da muke masa wannan din makin san wasa ne ni shari take mini ma ban san ta ba Allah ya yaba shirme ne wata kilma malam Rabi ne na gidan Iliya sarkin dinki domin rannan ta sa shadda kuma na san shine yayi dinki ke sanna na ganki da malam Saminu to ma ranar menene faɗi gaskiya ke bultu yan yayanki su ma sun gane kai mai buri da wando ke je ki gida dan same ki daga yau na sami ki ma burki kai mai buri da wando ya kwashe kuɗin fa ƙalu ina lai kutare